takawa lafiya. Ki na farar kaza ake Balbedo ko ba gayyata. injiniya Haruna Abubakar zaki kai kennadi sannan ciro man tambuwar giwa takawa lafiya. Da kaga mutum mai nasara ga magauta na ya gagara, in ka bi sannu za ka fahimci gurin Allah ya dogara. Ubangiji da hafa mana ganin wallan mu ya faskara, mu da masoya na gaskiya ka tsare mu ga sharin duniya. Ki na farar kaza ake Balbedo ko ba gayyata. injiniya Haruna Abubakar zaki kai kennadi sannan ciro man tambuwar giwa takawa lafiya. Bani da guri da ya wuce ganin goyo na Halimatu, wanda ya zo mana da gaskiya dan Abdallah da Aminatu. Baba na faɗi mutum Zahra na biyullah na Khadijatu. Allah samu cikin marabauta ganin sakayar lambiya. Ki na farar kaza ake Balbedo ko ba gayyata. injiniya Haruna Abubakar zaki kai kennadi sannan ciro man tambuwar giwa takawa lafiya. Barkar mu da arzikin dace na kewa mutanen tambol, samun tsatsayin gidan waziri sadauki rushe yan jagwal. Dan gwamna ya yi zubi na silke ya hawa kawal, maraba muke dan hafsatu ciro maharun injiniya. Biki na farar kaza ake Balbedo ko ba gayyata. injiniya Haruna Abubakar zaki kai kennadi sannan ciro man tambuwar giwa takawa lafiya. Mabuɗin haira na alfajir haske na gari ya bayyana, barin gani kore duhu marikin manya har gangana. Dan baraki ya tarwasa sansanin yan harbin karsana, dan da mai tare dagar uba da shi dan girke tutiya. Biki na farar kaza ake Balbedo ko ba gayyata. injiniya Haruna Abubakar zaki kai kennadi sannan ciro man tambuwar giwa takawa lafiya. Mai albarkar hajiya gongo Hafsat yau ka shahara, mai albarkar marigayi Abubakar zaki kaya. Kai ciro mana tambuwar nace da maza su yi hantara, ba mai ja da ciro ma mai karfin da matsan kare.